Assalamu alaikum jama'a, ku zo mu tafi saukar Alƙur'ani da kuma launching ɗin littafin malamarmu. To ga mu nan ana ta tafiya a mota, kalli titin nan babu datti ko ɗaya. Kai masha Allah Iranawa akwai tsafta, gaskiya Iran akwai tsafta. To ga mu nan dai muna ta tafiya, ga mu nan mun iso. Za ku ga mutane tutoci a hannunsu, to tun bayan dai abubuwan nan da suka faru na ƙarshe, duk inda ka shiga lungu da saƙo a cikin ƙasa za ka ga mutane da tuta a hannunsu. To ga mu nan mun iso, hall ya cika ba matsaka tsinke. Kuma yadda na gaya muku za a yi saukar Alƙur'ani a bada, ko in ce an yi saukar Alƙur'ani. Yanzu taron bada kyaututtuka ne, za a rarraba wajen mutum 100 kyauta yau. Nan kuma wasu 'yan ƙasar Pakistan ne sun zo suna ɗan waƙoƙinsu na ƙasarsu su ma. Gashi nan to shi dai wannan ban samu kuma gaskiya saboda waƙar tasu mu ba ma fahimta da yaren Urdu suke abinsu, sai dai gashi nan ana ɗaga tuta ana wannan. Masha Allah nan gashi nan sama mutane sun ɗan yi rubutu na goyon baya da kuma gaya wa maƙiya kalamai zafafa don su ji wannan. Nan kuma ga yaranmu na 'yan Afirka, na zo ina ɗan yin hira da su, ina ɗan haɗa wani bidiyo ne da Farisanci na Instagram ɗina, saboda Instagram ɗina ya koma Farisanci. Hausawa ba kwa bin Instagram ɗina, shi yasa gaba ɗaya kawai na mai da shi Farisanci. Iranawa ne na gaske bi. Yau Instagram ɗina shi ma sunana ne a kai. Ga yaranmu nan ana ta yi, wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce mu 'ya'yan Ali ibn Abi Talib ne, don haka ba ma tsoro. Wancan ya ce wannan cewa ta yi ko wannan tutar ba za ta faɗi ba ne ko menene, sai kuma na ce to ki sa tutar da kyau mana. Wannan wata ce kaza, wannan ta ce kaza, haka dai. Ga su nan 'ya'yanmu ne daga ƙasashe daban-daban. Ga 'yan mata nan yawwa. To nan kuma an zo an yi launching ɗin littafin gashi nan. Guda 4 ne littattafan malamarmu Zuhre Muradi. Yanzu a kira ta zo ta hau sama. Yanzu wannan 'yan 'ya'yan sun zo ne su ɗan rirriƙewa, akwai wata tuta a tsakiya an sa ta yara suna ɗan rirriƙewa haka. To yanzu ita asalin mai littafin za ta hau ta zo. Ga su nan littattafai ne guda 4 na koyar da karatun Alƙur'ani. Nan da an gama raba kyaututtuka kenan. Ga ta nan ta zo za ta ɗan an gaggaisa a ɗan yi 'yan bayanai akan littattafan. Littattafai ne gaskiya masu daɗi sosai. Wannan ko a Najeriya daren nan kuma insha Allah sai na koya wa yaranmu. Allah ya sa dai su tarjama shi zuwa Larabci, zai taimaka. To nan ga yara nan an ci gaba da ɗaɗɗaga rubutu na goyon baya kaza dai wannan kan muku tarjama lokaci ya ƙure. Muna tare da ku Iran, muna tare da ku kaza. Muna titi kullum muna goyon baya kaza duk dai gashi nan. Yawwa masha Allah to. Nan kuma dai wannan ya zo ƙarshe. An ɗan yi wannan 'yan waƙoƙi. Kuma ina tambayar su ƙasashensu. Oman, Senegal, Ghana, Kenya, Burkina Faso, Sahel Aj, Burkina Faso, Nigeria, Tanzania, Congo, Mali, Sahel Aj, Nigeria.